Labari mai ban mamaki. Sarki da tsoho makaho. Akwai wani babban sarki mai kudi da iko, amma yana alfahari da mulkinsa sosai. Bai taba ganin amfanin talakawa ba, kuma bai dauki talaka da muhimmanci ba. Wata rana, wani tsoho makaho ya zo fadar sarki ya ce, "Sarki mai girma, ka san cewa hikima ba ta da duba da arziki ko iko. Kila wata rana za ka bukaci taimakona." Sarki ya yi dariya ha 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 ha, ya ce, "Me zan koya daga wurin wani kamar kai?" Sa'an nan ya kore shi daga fada. Bayan dan lokaci, wata babbar annoba ta afkawa masarauta. Kasa ta bushe, shuka ta mutu, mutane suna fama da yunwa. Masarautar ta shiga mawuyacin hali, amma babu wanda ya san yadda za a magance wannan matsala. Da ya ga haka, sarki ya tuna da tsohon makaho mai hikima. Ya aika a kira shi, ya ce, "Ka fada min abin da zan yi don ceto kasata." Makahon ya ce, "Ka tono rijiyar ruwa a tsakiyar masarautarka. Wannan zai kawo ruwa kuma ya ceci mutanenka." Sarki ya yi mamaki, amma ya bi shawarar tsoho. Da suka tono rijiyar, ruwa ya fito. Kowa ya yi farin ciki da tsira daga yunwa da kunci. Sarki ya kalli tsohon makahon ya ce, "Na gani cewa hikima ba ta da wuce arziki ko iko ba. Ka ceci masarautata. Na gode, na gode, na gode." Tsohon ya ce, "Hikima tana cikin taimakon mutane ne, ba ta cikin alfahari da arziki." Akan haka, tun daga wannan rana, sarki ya yi koyi da girmama kowa, talaka da mai kudi da jama'a baki daya. Wassalam, ku ci gaba da bibiyanmu akan shafinmu, ku yi following dinmu saboda labarai da ke gaba.